أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا حامدين. الحمد لله كما حمد نفسه وعزته وأشكره على نعمته الظاهرة والباطنة. من حمد الله فقد حمد نفسه ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني حميد. الحمد لله الذي أكرمنا بدينه وأعزنا بطاعته وجعلنا من خير أمة، ثم الصلاة والسلام على من جاء بكتاب الله كشمس في ضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها. من تمسك بها فقد عاش في النور النهار إذا تجلى ومن تركها فقد خاب في الظلمات الليل إذا يغشى. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dukkan godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai yanda ya so, a inda ya so, a lokacin da ya so, a kan wanda ya so, ko ana so ko ba a so. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya kasance kafin kasancewa ta kasance, haka ma zai ci gaba da kasancewa bayan kasancewa ta gushi da kasancewa. Lillahi jalla wa'ala. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga babban bawan Allah, majidaɗin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
‘Yan uwa, yau muna ranar Juma'a 10 ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 10 ga watan Junairu, shekara 2025 miladiya. Mun haɗu a wannan unguwa mai albarka ta unguwar Mana domin gabatar da walima da taya murna domin buɗe sabon gida a wannan gida da muke cikin mai albarka. ‘Yan uwa, yana da kyau kafin mu shiga abin da ya kawo mu samu mu saurara, domin fage ne wanda aka kira shi za a yi walima, kuma za a karanto ayoyin alkur'ani mai girma da harsa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakan akwai buƙatar a saurara, kamar wadda Allah subhanahu wa ta'ala ke faɗa cewa fa idza qadamul qur'ana wa idza quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Allah ta'ala ce wa idza quri'a al-qur'ana, idan za a karanta al-qur'ani ko kuma idan ana karanta al-qur'ani fastami'u lahu, ku saurara da kyau ku ji wani irin sako ne alkur'ani zai isa zuwa gare ku. Wa ansitu, bayan kun saurara Allah ce wa ansitu, to ku yi shu. Bayan ke saurara kunninki na basira kuma ki yi shu, ki kama bakinki daga magana. La'allakum turhamun, lalle in kun kai waɗanga abubuwa guda biyu to za ku samu rahama Allah. Allah ta'ala ka samu cikin masu rahama a cikin bayansa. Ya ku bayan Allah, wannan na daga cikin baiwa da ni'ima da daraja wadda Allah ka ba bawa, shine samun gida, samun masauki. Wala Allah namiji ne ko mace ce. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa min sa'ada, yana daga cikin jin daɗin rayuwa ta ɗan adam a rayuwar duniya shine ya samu gida lalwantacce. Gashi a yanzu muna cikin wannan gida mai albarka, to da an ka samu gida, me ya kamata a yi a cikin gida? Na farko a yi godiya ga Allah. Shi yasa alkur'ani mai girma, idan muka duba daga Fatiha har zuwa minal jannati wan nasi, za ga Allah yana ta gode maka ne. Da haka daga cikin ladubba na godiya ga Allah, ladubba na tarewa gida, sabon gida, shine godiya ga Allah. Idan Allah ya maka abu, ka gode mai, sai ya ƙara maka. Allah ce la'in shakartum وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. الله سبحانه وتعالى وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. حقيقة لله أبنجي تعالى يعيش لإزوا قدكم باين الله. لئن شكرتم، idan kun gode masa akan ni'imar da ya muku, la'azidannakum, lalle zai ƙara muku ƙari riɓanya mai yawa. Wala in kafartum, idan kun ka butulce ma ni'imar Allah, inna azabi la shadid, hakika azaba Allah mai radadi ce. Allah ya ka ba mu ikon gode maka akan ni'imomin da ka yi muna. Don haka wannan ya nuna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, yin walima. Maimakon a zauna a yi casu, a kirawo DJ, a kirawo wane, a to a yi rawa, a karya kuɗi, a ce wanda ta iya rawa, a ɗaga wayoyi ana bidiyo, a ce kai na tuna lokacin da wanda ta yi rawa kaza, to sai aka sauya daga rawa daga DJ aka yi walima. An bai ci wannan ko? Shi yasa daga cikin nemomin Allah kenan yin walima akan abin da Allah ya baka na ni'ima. To wannan yana cikin mi usulubi na godiya. Abu na farko, sura ta farko alqur'ani mai girma, sai Allah ya fara bude ta da godiya. Allah ce alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Don mi
الرحمن الرحيم. Allah ce alhamdulillahi rabbil alamina, godiya ta tabbata ga Ubangijin talikai. To wai me yasa Allah ya gode makansa? So da yawa idan aka kawo godiya sai Allah ya kawo dalilin da yasa ya gode makansa. Nan Allah ce alhamdulillahi rabbil alamina, godiya ta tabbata ga Ubangijin talikai. Me yasa Allah ya gode makansa? Kahin ka gode masa ya gode makansa. In ke gara maki gode masa, idan ke gara makar ki gode masa, to shi dai ya riga ya gode makansa, saboda ya riga ya yaki ya gama da matsalaki. Idan muka duba lokacin da Allah ya saukar da Alƙur'ani zuwa ga Annabi Muhammad, sai ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitaba. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Allah ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, allazi anzala alkitaba, wannan da ya saukar da littafi wato alqur'ani kenan. Alhamdulillah allazi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, kuma bai sa wannan littafi na alqur'ani ya zama karkata ba. Daga alqur'ani ba karkata bane. Idan kika karkace to ke kika karkace ba alqur'ani ba. Duk wanda ya karkace to bai bi karantarwar alqur'ani mai girma ba. Allah ta'ala ya samu dace. Don haka ya ku bayan Allah, sai Allah ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A takaice dai wannan ayoyi suna nuni akan mu yi godiya ga Allah madaukakin sarki. Wannan kenan. Abu na biyu shine ladubban shiga sabon gida. Daga cikin ladubban shiga gida, wala Allah sabo ne, ko wanda an ka saba shiga ne, ko tsoho ne, ko keje ke dawo, to akwai ladubban shiga gida kuma akwai ladubban hita gida. Shi yasa mafiya akasari gidajenmu suna fama da matsaloli na rashin lafiya. Wace irin rashin lafiya? Shine rashin lafiya ta iskoki, ta aljanu. To menene ya kawo waɗannan iskokin a wannan gida? Menene yasa iskoki suka samu masauki a wannan gida? Shine ba a bi usulubi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan zaman gidan ba. Hadisi ya tabbata na Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa, haƙiƙa shaidan, inna shaitana yanfiru fi baitin taqra suratul baqara wa ali imrana. Haƙiƙa shaidan yana gudu, yana tserewa, baya zama duk gidan da ake karanta alqur'ani, musamman suratul baqara da ali imrana. Dole a saurara. To yanzu yaushe rabin da karanta alqur'ani yake baiwar Allah? Shin gidanki kina fama da iskoki? Gidanki idan ki aje kuɗi ana sacewa, in ki aje abu ki zo ki ga ba inda ki aje shi ki ganai ba, so duk wannan lamari ne na iskoki. To ya za a yi ki magance wannan matsala ɗin? Abu na farko, dole sai ke kasance mai tsalkake kanki da kanki. Ta wace hanya? Ta karanta alƙur'ani mai girma. Karanta alƙur'ani waraka ce, babu wata cuta da za ta samu bawa face alƙur'ani ya magance wannan matsala ɗin. Shi yasa Allah ce, wa nunazzila min alƙur'ani وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. الله ce وننزل من القرآن، حقيقة من سوكد القرآن شفاء وركة ورحمة درامة للمؤمنين كمؤمنين. kenan warakar gidanki, samun lafiyar gidanki
shine ki ɗauko alƙur'ani mai girma kina karantawa. Duk gidan da ba a karanta alƙur'ani muna jajanta ma wannan gida. Duk gidan da ba a karanta alƙur'ani sunan wannan gida asararren gida. Duk gidan da ba a karanta wannan alƙur'ani wannan gida ya tashi kwandem, domin babu wanda zai karanta alƙur'ani mai girma ya tashi tsola, babu shi kuma ba shi kuma ba za a taɓa yi ne ba. Don haka alƙur'ani ya ku yan uwa, ku ɗabi'antu da karanta shi a cikin gidajenku. Wala Allah idan ba ki buɗe mushafi ki karanta, to ya halatta ki samu wayarki ki zanta buɗewa ki yi filayin na alƙur'ani mai girma. Wannan ma shi ma tamkar karanta alƙur'ani ne, kamar da malamai suka yi bayani akan falalar karanta alƙur'ani da sauraron alƙur'ani mai girma. Don haka amma abin da an fi so min alfadail an taqra alqur'ana bi nafsik, ki karanta alqur'ani da kanki, ki dauko alqur'ani ki bude mushafi ki karanta. Duk yanda kike cikin matsaloli, duk yanda kike cikin busy, cikin lalurori, kada ki yadda a waye gari daga asuba zuwa wata asuba a ce ba ki karanta alqur'ani mai girma ba. Wallahi babu mafi asara ga bawa a ce yayi wuni daya bai karanta akalla shafi ɗaya na alqur'ani mai girma ba. Wallahi shine mafi munin asara. Ki tunda sahe da tashinki baki karanta alqur'ani ba, haƙi zo kwana baki karanta alqur'ani ba. Wannan wace irin asara ce gare ki yake baiwar Allah? Ta yaya za ki samu rayuwa ta tafi daidai? Ai dole kullum ki samu matsala a rayuwarki. Yanzu wannan waya gata ita ce abu na ƙarshe da za mu dubawa kafin mu kwanta. Haka ne ko ba haka ba? Da safe kina walkawa, kina bude ido, za ki fara sanu ki lalaba ki jiya ina wayar ki take. Haka ne ko ba haka ba? Da ki lalaba ba ki ci ta ba, to za ki fara bude ido, shi ina na kara ta. In ki duba ba ki gane ta ba, yanzu gaban ki na faduwa, za ki fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kila ma barawa shi ya dauki miki waya, ki kunna golob ba ki ga wayar ki ba, ni da ki cewa mai gida a ramiyo ka kira min wata injiya ina waya ta. Haka ne ko ba haka ba? Ya haba yake bayo Allah, ina Qur'anin ki yake? Yanzu anan wasu daga cikin mu raben da mu dauko alqur'ani mu karanta tun Ramadanan da ya wuce, raben mu da makaranta alqur'ani mai girma. Ta yaya za a yi rayuwar mu ta tafi daidai? Ta yaya za a yi rayuwar mu ta tafi yadda muke so? Mun ɗauki abin da ba komai ba mun mayar da shi komai, mun ɗauki abin da komai mun mayar da shi ba komai ba. Yanzu misali, idan kina cikin masha'a babu ranki kan da alkur'ani mai girma, amma idan damuwa dangi damuwa sai ce ina ki makaranta a karmakan lado Allah samu a cikin addu'a, wallahi matsaloli sun kunno kai, mai gida ce kaza ina ganin wani take ne, kila ma wallahi aure sai karawa, don Allah mallan ya zai hana shi kara auren nan. Ba haka bane? Haka ne ɗabi'a mai aksarin mata kuke. Baiwan Allah babu abin da zai faruwa wanda Allah bai riga yayi ba. Don haka ki sani ma kataba qarra wa ma hafaza farra. Duk abin da Allah ta'ala ya rubuto ya same ki sai ya same ki, wanda ya rubuto ba zai same ki ba zai same ki ba. Don haka a takaice ne mu koma ma alqur'ani mai girma ya ku bayan Allah, karanta alqur'ani. Maman Sharifa, ki bude kunnen ki da kyau ki jiya, ya zama wajibi gare ki daga cikin ladubban wannan gida akalla ga yini a karanta shafi guda na alqur'ani mai girma, domin tsayuwa, domin tsarewa daga sharrin mutane da kuma sharrin aljanu. Wani bai so aka ce wance na da gida ba, wance
ba ta yi gura a ce wancan da gida ba, amma ke kuma wata na can tana kulla miki sharri, wani na can yana kulla mai gidanki sharri. Ya za a yi ki magance wannan sharrin kafin sharri ya kawo gare ki? Ya za a yi ki yi rigakafin wannan sharrin kafin sharri ya kawo gare ki? Shine wallahi ya ku bayan Allah mu rungumi alqur'ani mai girma. Alqur'ani waraka ce. Duk cikin halittun Allah babu sharrin halitta irin sharrin shedan. Shedan da kai ne ya tabbatar da cewa duk mai karanta alqur'ani wallahi babu sharrin da ke iya samu ne. Wata rana Abu Huraira radiyallahu ta'ala an bashi ajiya wani gari na abinci. Wani bawan Allah ya bashi ajiyar gari, yace ya aje masa. Bayan ya ji ya aje masa, ya ɓoye shi inda yake ɓoye document ɗinsa. Sai ko da ya farka an zo an ɗibi wannan garin. Rana ta ɗaya kenan. Sai Abu Hurairah radiyallahu ta'ala yayi mamaki, ta yaya na aje abu kuma an zo an sace shi? A ina ne matsalar ta faru? A ina ne aka samu akasi? Sai ce ya san wanda zai yi. Ai gobe na san barawon nan zai dawo. Gobe ta yi Abu Hurairah ya kwanta ya kwana. Kusan da ya kwana wannan mutumin ya koma zama ya sace wannan garin. Ya ɗiba kuma tafiyarsa. Rana da uku Abu Hurairah ce to yau kan inni ishi sai na kowane barawo ne. Abu Hurairah radiyallahu ta'ala Abdullah bin Sakhar sai ya zauna ya kama kwanan musa kwanto kenan. Yana kuce sai ga barawo ya shigo, yana diba karshe damke mai hannu, ya ce Allah ya kamma, ya ce dama na haiti haƙonka, ashe kai ne barawo da ke saucin min gari. Sai ce tsaya ka ce bawon Allah, don Allah ka yi mini uzuri, wallahi iyali gare ni kuma ba su da abinci, na ji na neman abincin nan ban samu ba, kuma kai ma ka sani kai wannan bawon Allah wanda aka ba a je gari kana da sakaci, sakacinka har yasa nake iya zuwa yi maka sata baka sani ba. Sai ce to menene sakaci na? Sai ce idan za ka kwantawa ba ka karanta ayatul kursi. Ita ce mi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wannan kowa ya iya ta. Sai ce amma bari wada maka, wallahi ina yi maka rantsuwa da Allah wanda ba a rantsuwa da waninsa, duk lokacin da za ka kwana ka karanta wannan ayatul kursiyu. Shi yasa malamai ke cewa, malaman ulumul Qur'an, mafi girman aya a cikin ayatul alqur'ani mai girma ita ce ayatul kursiyu. Me yasa aka ce ita ce mafi girma? Saboda cikin ayatul kursiyu akwai sunayen Allah mafi girma a cikin sunayen Allah sune alhayyu alqayyum. Sai ta yana mai maka rantsuwa da Allah, wallahi ladhi la ilaha gairuhu, idan ka zo kwana ka karanta wannan aya, wallahi la yadurruka shay'un, babu wani abu da zai cutar da kai. Sai ce to ya babu damuwa. Safiya na wayewa Abu Huraira bai birki ko ina ba sai a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Abu Huraira ya ba manzon Allah labari tun daga ranar farko har ranar ƙarshe. Ranar ta farko da Abu Huraira ya faɗa manzon Allah, manzon ce wannan mutumin zai dawo. Abu Huraira ya mamaki, sai ga shi kuma dawowa. Ranar ta biyu kuma dawowa. Ranar ta uku ya je ya ce ma manzon Allah ga abin da mun kai da wannan bawan Allah. Sai ce lalle tabbas abin da ya faɗa maka gaskiya ne, amma makaraci ne. Menene nake so mu fahimta wannan gaba shine mu ɗabi'antu da karanta ayatul kursiyu. Ayatul kursiyu tana kare sihiri. Ayatul kursiyu tana maganin kowace damuwa. Ayatul kursiyu tana maganin shaidanun aljanu. Ayatul kursiyu tana maganin yan daba. Ayatul kursiyu tana zama garkuwa ga gida da masu gida. Don haka ya ku bayan Allah, mu ɗabi'antu da karanta ayatul kursiyu. ‘Ya'yanki ƙanana
ki koya musu ita idan ba su iya ta ba suka zo kwana karanta towa musu ke ma karanta ki towa makanki ki ga ikon Allah wannan daga cikin mi larubban zama a cikin gida wala Allah sabon gida ne ko gidan da aka saba zama ne a ciki ne sai abu na biyu daga cikin larubba na zama gida shine yawaita addu'o'i da yawaita nafilfili annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taj'alu buyutukum maqabira kada ku mayar da gidajen ku a matsayin makabartin ne makabarta ana sallah makabarta ba a sallah me manzo Allah ke so mu fahimta a wannan gaba shine mu tashi cikin dare mu kama nafilfili qiyamul layli sallar dare sallar walaha wadda ka mami sallar tsohi wannan sallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ta da salatul awwabina sallan masu tsoron Allah dole a saurara manzon Allah kira da sallan masu tsoron Allah wannan sallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga jikin ɗan adam akwai gaba 160 ko wata gaba za ta roƙi Allah ya ƙwatan mata haƙƙinta ga shi wannan mai gabat amma ta yaya bawa zai yi ya biya waɗannan gabobi shine samu ya raka 4 da safe idan rana ta fito kafin ta yi zawali manzo Allah ya kira da sallan masu tsoron Allah alaramma sai mu koma cikin alkur'ani mai girma mu gani shin wani irin tanadi ne Allah ya wa masu tsoron Allah Allah ce inna lil muttaqina inda rabbihim jannatun na'im do Allah a saurara don Allah masu rabon takawai ku ya hankuri ku bari a kusa karewa sannan ku ci gaba da rabon takawai ɗayan ku masu rabon takawai don Allah ku ya hankuri ku bar rabonai ne zo hankalin zai koma can yawa alaramma sai mu koma alkur'ani mai girma muna labari kan masu tsoron Allah manzo Allah ya ce sallar walaha ita ce siffofi ne cikin siffofin masu tsoron Allah to su wane ne masu tsoron Allah sai mu koma alkur'ani mai girma mu gani shi wace irin siffa Allah ya ba masu tsoron Allah menene Allah ya wa masu tsoron Allah tani Allah ce innal muttaqina mafaza innal muttaqina inda rabbihim jannatun na'im bantinta innal muttaqina to innal muttaqina in ka dabe wata me lamalif innal muttaqina Allah ramma innal muttaqina inna lil muttaqina inda rabb ka jawo ta ba ita ba waccan inna lil muttaqina mafaza Allah ka kuma jawo ga inna lil muttaqina sun yi 30 cikin alqur'ani mai girma sina baka luket to Allah ya saka da alkhairi to a takaice ne ya rake mu sibbantu mu dabi'antu da karanta alqur'ani mai girma ya ku bayan Allah wato daga cikin abin da ke sa gida ya zama mai karko shine karanta alqur'ani mai girma ya ku bayan Allah kada ku yi wasa da karanta alqur'ani mai girma hadisi ya tabbata na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin falala na karanta alqur'ani mai girma yake cewa man ijtama qauman fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa dhakarahum Allahu fi man inda duk wani gida da ake karanta alqur'ani mai girma
don haka wajibi na gare ki ya ke mai wannan gida da waɗanda adda gidaje idan sun koma gidajensu ku tara 'ya'yanku idan ga masallar asuba ku dago alqur'ani akwai mai izo amma akwai mai yasin akwai mai ahqaf akwai mai bibbiu kowa a bashi kowa ya karanta wannan karanta alqur'anin da ake yi yana sa wannan gidan yayi haske manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke bayyana cikin hadisi yake cewa min daga cikin mafiya darajojin gidaje shine almasajid masallatayya to me yasa aka ce almasajid saboda ana karanta alqur'ani a ciki ne haka ne to a gidaje haske idan dare yayi duk gidan da ake karanta alqur'ani idan dare yayi haske ne zai daukaka ya je sama Allah ta'ala zai ce mala'iku ku duba ga wani haske can ku je na baku assignment ku je ku duba ku gani wannan gida menene ake yi sai mala'iku su zo su ce ya Allah wannan gidan mun zo mun tarar da bayinka suna karanta littafinka suna neman gafararka suna neman rahamarka suna neman albarkarka suna neman tsarinka suna neman duk wata albarka da ke saukan mabayinka suna neman tsarin duk wata musiba da fitina da kake saukowa a ƙasa suna neman ka ba su wannan ni'ima suna neman ka karsu ga wannan azaba sai Allah ce waɗannan mala'iku ku je ku waɗa ma waɗannan mutanen da ke karanta alƙur'ani a wannan gidan na gabarta musu na yaye musu kurakuransu na yaye musu zunubansu zan tsare su daga bala'i zan tsare su daga musiba zan tsare su daga fitinar zamani shi yasa mafiya akasari duk inda ake karanta alkur'ani mai girma zaugar da wuya a samu matsala a wannan wuri din babban bala'i ne a zauna gida babu karanta alkur'ani mai girma kamar wani gaya muku a ɗazu ba dole bane ba lalle bane ki da ko musu abi ki bude karanta amma idan kika dauko ki bude wannan wallahi alhamdu an fi son haka nan ki bude wayarki ki sa MP ki kunna qari'i wani mallami shuraimi sudaisi khuzaifi ayyubi aliyu jabir ga suna su usman birnin kabi su ahmad suleiman su sadiku sadiq su malami sokoto da ire-iren su ga malam ya karanta alqur'ani ga malam shek malam abdulsalam muhammad ya karanta alqur'ani mai girma ku samu ire-iren su kuna sakawa cikin gidan da janku Allah ta'ala ya samu dace to yake baiwa Allah ki sani bayan wannan ni'imar da Allah ya miki ta wannan karatu alqur'ani akwai addu'o'in da ake a cikin gidan daji ta farko a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa wannan addu'a yana da kyau a ce mu ɗabi'antu mu iyata mu hardace ta mu kiyaye ta mu dinga karanta ta kowane lokaci domin abin da take nufi a'udhu bi kalimatillahi tammati ya Allah ina neman tsarinka da kalmominka min sharri ma khalaqa da dukkanin sharrin abin da ka halitta na ajani ne na mutum ne na dabba ne na ƙwaro ne na abin da mun sani ne na abin da ba mu sani ba to idan kilo ki Allah a wannan to Allah zai mu kariya a wannan gabarin don haka wannan baiwa ce da ki kasance mai ɗabi'antuwa da karanta wannan addu'a a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa ko kuma bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala bis sama wa huwa samiul alim wannan addu'a tana daga cikin addu'o'in da ke kawo tsari a cikin gidaddaji da kuma tsarin jiki da tsarin jifar mai jifa da tsarin sukar mai suka da tsarin kullum mai kulli da tsarin turbudon mai turbudewa babban bala'in da muke fama da shi a halin yanzu shine idan Allah ya wa wata yar uwarki wata ni'ima to sai ki jiye ma wannan ni'ima din da Allah ya mata hasara kenan Allah ya ba wance gida to ke kuma Allah bai bashi gida ba daga nan kewa kulle kulle ya za a iya hanshe wannan gida daga nan kewa shiga bokaye ba ke wanga surmuku ba ke wanga zaure ba ke wanga daji ba ke wanga tunga ke dashi ke gigi ce ke hauka ke lalace ke tambare
wai mi an kai wai an ba wance gida ke ba baki da ba mi kike so a anshe wannan gida a baki wannan alamu ne na mi na hasada shi yasa mai hasada har gobe ba zai samu abin da yake so ba dan duk mai hasada kansa ne yake kuna mallaba shi cewa hasada taki ce kana wa mutum hasada shi kuma na ci gaba to mi ke kawo hasada zuwa wurin bokaye zuwa wurin bokaye kwata-kwata haramun ne kafirci ne Allah ta'ala ya ambaci boka kahuri mai zubba kahuri ne Allah ce wattarau ma tatlu shayadina ala mulki Sulaiman واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. ما شاء الله. wannan aya tana nuni akan kafircin zuwa wurin boka. Kafin nan shi mi ke sa bawa ya samu ni'ima, mi ke sa baiwa ta samu ni'ima, mi ke sa ki samu abin da kike so ga mai gidanki. Ya ke baiwar Allah tsaya ki jiya zuwa wurin boka ba shi zai sa boka ya mallaka miki mijinki ba, zuwa wurin mallami ba shi zai sa ya mallaka miki mijinki ba, yin kaza ba shi zai sa ki mallaki mijinki ba. Shi menene ke sa dole a saurara? Muna sallame mu ce gida ko tunda ba su iya saurara. Mi ke sa a samu daraja? Mi ke sa ki samu shiga ga mai gidanki? Mi ke sa ki fi amarya? Amarya mi ke sa ki fi uwar gida? Uwar gida mi ke sa ki fi amarya? Diya mi ke sa ki fi wance? Mi ke sa ki samu daraja ga mai gidanki? Mi ke sa ki samu ɗaukaka ga zuriyar mai gidanki? Mi ke sa ki girma ga dangin masu gidanki, dangin mijinki? Abu guda ne, shine biyayya, tarbiyya. Idan babu tarbiyya, wallahi ki rubuta alqur'ani daga Fatiha har Nasi sau adadin ayoyin alqur'ani billahi la ilaha illa huwa baki samu shage mai gidanki. Duk mallaman duniya su taru su yi ta miki addu'a Allah ya saki mallake mijinki, Allah ya sa ya dobe ganin kowa sai ke in kyauta ke duk inda ke da zai kira wallahi Allah ba zai karbe wannan addu'a ba muddin ba ki ta masa, muddin ba ki masa biyayya, muddin irace ki sai wani gwatsi ne baki yace ki kina harawa da kina mai wani kallo hadarin kaji, yace ki bari kina ban kirji ki ce wallahi ba za ki bari ba sai dai ayi a gani. Ta yaya mai gidanki sai miki abin da kike so ke kuma bayo Allah? Mi ke sa ki samu shiga? Mi ke sa mai gidanki yayi tunaninki ko yana office? Mi ke sa mai gidanki yayi tunaninki ko yana kasuwa? Idan yana kwana ya kama mawakinki don Allah saurara kai musallami ko to ya rere. Mi ke sa ki samu daraja ke a mijinki? Mi ke sa ki samu daraja ga Allah mulki sarki? Shine biyayya, sassaƙin biyayya shine kawai wannan, daga shi babu ƙari. Mijinki ya ce ki sadaka Allah lazim ke yi, shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa aljannaki tana ƙasan tafin mai gidanki. Duk wanda kin gawa biyayya wallahi idan ba mijinki bane babu ke babu rahama Allah, babu ki babu jinkan Allah, babu ki babu samun kwanciyar hankali. Don haka samun nema ta gida, samun nema ta mota, samun nema ta sabon waya, samun nema ta rayuwar duniya, samun kwanciyar hankali
shine ya timi sassaƙin biyayya ga mai gida. Muddin ba ki biyayya ga mai gidanki, kara ma ki yi tunanin cewa wai za ki samu abin da kike so ga mai gidanki. Babu wannan wannan ajanda gare ki yake uwa. Don haka daga cikin samun waɗannan darajoji shine kiwa mai gidanki biyayya. Muddin babu ki babu wa mai gida biyayya, babu ki babu samun abin da kike so a zamantakewa ku. Don haka ke baiwa Allah ki kasance mai tausayi ga mai gidanki. Yawan tausayin da kike masa shine yawan tausayin da zai miki. Ki sani ya ke baiwa Allah, ki yi hankuri da mai gidanki, ki yi hankuri da mijinki, da karamcin samunsa yana da bai da ki yi hankuri. Bari tambaye ku, don Allah mata gwamnan Sokoto, shin sai ya zama gwamnati ta aure shi ko kayan ya zama gwamnati ta aure shi? Kayan ya zama gwamnati ta aure shi. Shugaban kasa sai ya zama shugaban kasa suka yi aure ko kayan ya zama shugaban kasa? Manya hamshakan masu kuɗi da kuɗin su an ka aure su ko kayan su yi kuɗi aka aure su. Duk wannan karatun shine kafin su zama wannan matsayi aka aure su. To ki yi haƙuri da sabon mai gidanki. Idan abin da Allah hore masa ya kawo masa, ki yi maraba, ki gode masa. Samun kaɗan shi zai sa a samu gobe mai yawa. Wane da hankace shi ne wane, ba shi zai tabbata cewa kullum nan wane ba ne. Alhaji wane ya keɓe wa Allah. Alhaji nawa ki sani a unguwarku, alhaji nawa ki sani a garinku, ya yi kuɗi amma ya tsiya ce. Ke shi da kike, ke sani, in baki san wani ba ke san wani. Ya yi kuɗi amma ya zumi, taimaka masa yake yi. Talakawa nawa ki sani a shi ku, wanda amma yanzu suna an masu kuɗin garin ga. Don haka samun mai samu ba shi zai nuna cewa ba kullum zai ci gaba da samu. Rashin samun mai rashi ba shi za a cewa kullum yana cikin wannan rashin ba. Don haka yana da kyau mu ɗabi'antu da ire-iren wannan ɗabi'o'in na godiya ga masu gidajenmu. Shi yasa annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa mabiya akasarin mata 'yan wuta kuke. Ba yi da faɗa ba, ba Allah da mai faɗa ba, ba mallam Muhammad Awwal Yakub ya faɗa ba, manzo Allah ya faɗa. Me yasa yace mabiya akasarin ku 'yan wuta ne? Sai ce li annakunna takthurna la'na wa takfuruna al-ashira. Mabiya akasarin mata suna budulce ma abokin zama, suna rena kaɗan. Wannan karatun kun san shi kun iya shi. Dadi ne da ƙari, mu yi ƙoƙari mu ɗabi'antu da godiya ga Allah. Godiya ga Allah shi ke sa mutum ya cimma burin abin da ke so a rayuwarsa. Ke gode maka ɗan, Allah ta'ala sai ya baki mai yawa. Shi yasa a suratul Nuh, kayan na ce wa mai yursulu sama alaikum da kayan ita ta cikin suratul Nuh. Ba wai sa sanar bukum, Allah ce mi yumdidukum ya ƙara muku da dukiya bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. To duk me ke kawo wannan shine godiya ga Allah. Ke samu alhamdulillah, ke rasa alhamdulillah, ke samu abin da kike so 100% alhamdulillah wa ashkuruhu ala ni'matihi. Abin da kike bukata ke samu 90% ko 70% ki gode ma Allah. Kina jarabawa ƴan makaranta kike, ke samu A ki gode ma Allah, ke samu B ki gode ma Allah, ke samu C ki gode ma Allah, ke wata ma I da samu ta gode ma Allah. An gane ko? Idan ki gode ma I, gobe sai Allah ya juya da ya mai da mi A. Amma mafi akasari in mutu ya ce sai ce kai wallahi ne na ce A mallan. Wayan zai nuna cewa mi kokari ne na sai mi ya ce amma idan ce fa ko ti ya ce kai da iskan mallamin nan wallahi iya bani. An gane ko? To mu gode ma Allah kan wannan ni'ima din. Sai Allah ya saka muna daga I ta koma A.
Allah ta'ala ya samu mutuka da imani don haka ke bayo Allah ki gore ma ni'ima Allah ki go sannan kuma ki gore ma mai gidanki ba hasara zaki ba ba ganin kyashi zaki ba kaɗan abu zai yi yawa taƙali hatta ta kasu da a duk gaba ɗanmu ba haka da yanka ce ba haka yanka haihe mu ba tun lokacin da aka fara halittar mu a cikin iyayenmu wurin manzo Allah ya bada labari inna ahadukum la yajma fi khalqa fi badani ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu alaqatan mithlu dhalik thumma yakunu mudghatan mithlu dhalik thumma yursalu alayhi malak fayanfau bihi ruhun fayamaru bi 4 kalimatin بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد ها aka zo ƙarshe aka haife mu aka rene mu muka fara tata muka fara rahe gashi yanzu mun girma to gobe wata rana labari zai sauya kana da kaɗan gobe kane mai yawa kina cikin gidan haya gobe ke da zaki sarka gida da kanki kina hawa tasi kina shiga awagwada buje gobe insha Allah ke zaki sarkan mota kina kiran waya babu kadi in Allah ya so gobe ke zaki tura mota kadin naira 10,000 30,000 kice da ya wuce sa da charge card don haka ya ku bayan Allah mu gode ma Allah akan nemomin da ya muna don haka ƙari da dadi akan abin da muka ambata ya ku bayan Allah kada mu yadda mu yi wasa da azkar mu koya ma 'ya'yanmu azkar idan za su fita makaranta akwai musu askar na fita makaranta idan za su je kasuwa akwai musu askar na fita gida da na shiga kasuwa da na fita kasuwa da na shigowa gida a ina za mu koyi wannan shine a makaranta a membarin wa'azi ba na za ki ɗaukar karatu ba nasiha ce za a yi miki ki kowa makaranta ki je makaranta can ne za ki ɗaukar karatu na musamman ba irin wannan kai wa'azi na minti 10, 15, 20 ba an bace wannan ko ana gwada min lokaci yayi insha Allah ta'ala nan za mu taka birki kasancewa ko tun da zo wanda suka zo a wannan wuri din abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ya sanya masa lada ya sanya masa albarka inda muka yi daidai da ni da ku Allah ta'ala ya sa mu yi tare lada a ciki inda muka yi kuskure Allah ta'ala ka yafe muna marasa lafiya ga asibiti Allah ka ba su lafiya masu lafiya Allah ya ƙara musu waɗanda an zaune gidajen su Allah ya ƙara tabbatar da su a gidajen su waɗanda an zaune gidajen haya Allah ya mallaka musu na kansu waɗanda adda Allah ya ƙalalwantawa masu juna biyu Allah ya sauke ku lafiya waɗanda ba su da Allah ka ba su mai albarka waɗanda adda ƴaƴa Allah ka shirya musu da su waɗanda ba su da ƴaƴa Allah ka ba su ƴaƴa masu albarka maza masu neman aure Allah ka yassare mata masu neman maza Allah ya basu maza na gari masu albarka Allah ya zarta kasan mu lafiya zarta garuruwan mu lafiya wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh